Barkanku da zuwa Shakallo TV. Kamar yadda ake gani, Hausawa sun ce gani ya kori ji. Alhamdulillah ga waje ya kankama. Kuma kamar yadda aka sani, akwai ma'aikatu da yawa da suke cikin wannan harkar. Akwai mu 'yan kula da harkar muhalli, akwai ma'aikatar ayyuka, akwai ma'aikatar matasa da wasanni a ciki, obviously akwai ma'aikatar lafiya. To mu bangaren mu na wajen tabbatar da kula da muhallin, mun yi tsare-tsare wanda muke tunanin ingantattu ne. Insha Allah kuma da wani abin da zai sake tasowa, to a shirye muke muga mun ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka. Yanzu misali, a wannan ɗakin akwai ɗakuna guda biyu irin wannan da irin wa'annan gadaje. Mun sa mutum 18 da za su kula da ɗakunan guda biyu, mutum uku kowace awa 8, wato za a dinga yin shift, za a dinga canji. Wani ne aikin daga karfe 6 misali zuwa karfe 2, wani zai karba daga karfe 2 zuwa yadda ta kama 10 na dare, wani kuma zai karba daga 10 na dare zuwa 6 na safe. To ayyukansu abinda za su yi, za su tabbatar da wannan ɗaki duk wani abin da yake cikin nan yana cikin tsaftarsa. Misali, za su shara, za su goge ƙasa, akwai akwatuna da ake gani na gefen gado, za su dinga kula da su, za su dinga goggoge su. To tunda waje ne na musamman, kuma wannan alloba Allah ya raba mu da ita, ita ma wata ta musamman ce, saboda haka duk wanda yake cikin nan aikinsa na musamman ne. Za a tabbatar da cewa sun sa kayan da ya kamata a ce sun sa, domin su kansu kare kansu. Duk abin da aka ɗiba daga nan muna kiransa shara ta asibitoci, ko kuma shara ta irin wani hali da ake ciki, tunda na musamman ne. Ba za a ɗebe ta a kai ta inda hukuma take kai shara ba, ko inda mutane suke kai shara ba. Za a samu, akwai mota compactor wacce in an sa mata sharar take matsewa, kuma za ka ganta a ruf ba ta ko irin ɗan ɗiga ɗin nan. To a ciki za a ɗebi wannan shara a tafi da ita kwanar dawaki. A kwanar dawaki akwai wata santa kusan kamar irin wannan wacce gwamnatin jihar Kano ta yi. Akwai ɗaki inda ake kona, ko kuma ce rumbu da ake kona irin wannan shara. Saboda in an kai wannan shara, kona ta za a yi a can, ba wai za a kai ta inda mutane suke kai shara. Magana ta biyu shine akwai ban ɗakuna da aka tanadar. Su ma wa'annan ban ɗakunan duk abin da aka yi, za a ga an san yadda ba haya take. Takan zo da ruwan, ta zo da ɗan taurata da sauransu. To akwai, in an zo kwashewa, akwai ita ma mota ta musamman da take zuke irin wannan ba haya. Amma muna tabbatarwa da mutane cewar kafin ma a zo zukewar, akwai sinadarai da za a sa wa shi wannan gidan ba haya din, da kuma inda ita ba haya ta taru, domin tabbatar da an kashe kwayoyin cutar da suke ciki. Sannan mota ta zuke wannan ba haya, ta tafi da shi hanyar Ɗanbata, Kalebawa, wanda suka san wajen kusan kilomita 25 da ke jin daga nan. A can akwai mota ta musamman da za ta haƙa rami, faɗinsa mita 3, zurfinsa mita 3, da kuma tsawonsa ya danganta, amma muna ba da shawarar kada ya zama ƙasa da mita 12. Idan an juye wannan ba haya, tunda mota ce za ta ɗauko, kaga ba za a rasa irin jijjiga ɗin nan ba, da wasu abubuwa da za su faru a hanya, ga zafi ga sauransu. Iska za ta iya haɗuwa a ciki, da ruwan zai ƙara zama ya ƙara tsinkewa da sauransu. To don mu tabbatar da abin da muke ciki a cikin wannan rami da aka yi mita 3 da mai zurfin nan za mu juye ita wannan ba haya, mu kuma zuba masa wani sinadarin da zai ƙara tabbatar mana da cewar duk wata ƙwayar cuta da take ciki ta mutu. Ƙasa da aka tono na wannan rami, za a bi a sake tura ta kan wannan ba hayar, a dandabe ta. Muna sa ran duk abin da aka kai ba haya wajen, to in misali ko da ya kai misali mita 1 ko kafa 1 ma kai, ba da misali, to abin da za mu saka da zai binne ita wannan shi wannan ba haya din, to sai ya kai kamar kafa 6
ko fiye da haka, domin na farko a tabbatar da komai an binne shi, ko da wasu fitinannu za su je su ce za su je ma su tona su ɗiba, don akwai marasa ji da suke zuwa su suna yin irin wannan, mun tabbatar da cewa to kafin ma kai wannan ma ka sha wahala, wanda ma insha Allahu mun tabbatar hakan ma ba za ta faru ba. Amma muna tabbatar da mutane cewar duk abin da za mu je mu zubar a matsayin shara ko na ruwa ko na asibiti ko na wanda ake tarawa a zagayen stadium, to ana tabbatar da mutane cewar abu ne da ba zai cutar ba, tunda wancan kona za a yi kuma inda za a kona da nisa, wannan zubarwa za a yi shi ma inda za a zubar da nisa, sai kuma shara cikin ita stadium din. Kamar yadda na faɗa tun farko, kowane ɗakunan nan guda biyu za su samu mutane 18 za su tafi abin nan shift basis za su canji. A tsakar filin inda kore ciyawan nan take akwai mutum 5, sannan a inda ake gudu dinnan wannan track din da ake gani jaja muna da mutum 12 a wajen, sannan a waje muna da mutum 10. akwai bokitai da za a sa wanda duk sharar da aka ɗiba ba shara ta cikin nan ba kuma shara ta filin nan ba, shara ta can waje wacce take shara ce ta al'ada da muka santa, za a sata a cikin wasu bokitai guda 2 da za a kai su inda na faɗa. Saboda haka tsaftar muhalli na wannan bangare tun daga kan banɗakuna da nan wajen da filin ko'ina zai zama 100% insha Allahu tsaftace. Sai zancen feshi, za mu yi wa mutane da suke zagaye da wannan wurin feshin maganin sauro da feshin kashe ƙwayoyin cuta. Wannan ba wai don muna zargin cewa wani abu zai faru ba, a'a kawai dai don mu ma hankalin mai kwanta, hankalin kowa ma ya kwanta, a san cewa an kula da jama'a kuma an yi wannan domin a taimakawa juna gaba daya. Me na taimakon akai dan Allah dan annabi abu dokar da aka ce abi, wanke hannu, tunda harkar nan gaba daya ma fa magana ce ta tsafta. An ce maka ka wanke hannu, an ce maka ka gaisa da mutum, an ce ka dan ware dan mita ɗaya ko so something like that, kuma sharar da kake da ita ka tabbatar ka kau da ita da sauransu. So insha Allah wannan abin da muke da ni kenan, abin da kuma za a ga muna yi.